Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da safiya da fatan kowa ya tashi lafiya. So kamar yadda kuke gani a wannan shine dai on chain still. So wanda aka samu wasu major update. So now idan za ku yi connecting wallet ɗin, so akwai hanyoyi guda biyu wanda kuma duka za ku iya yin su. So da wanda suka yi wancan da kuma wanda ba su yi wannan ɗin ba, so duka za ku iya haɗawa duka ku yi. Sannan kar a manta, duk da ka yi wancan OKX ɗin na verifying, so still dai kana buƙatar ka ƙara yin wani. So now bari ku gani. So wannan su ne wanda muke da buƙata ko guda biyun nan. So now bari mu fara yin na OKX sai mu taɓa kan shi. So ina ga da ke na riga da na je OKX ɗin, bari in nuna muku. So bari in nuna muku. So misali, bari mu je cikin wallet ɗin. So za ku iya zuwa wajen dApp ɗin nan ku yi searching. Kuna zuwa kawai za ku ga wajen link ɗin nan. So no need of ko da network bai bar ku ba, sai ku zo kawai ku zo ku taɓa wannan service on chain ɗin. So da zaran kun zo sai ku taɓa wajen connect your wallet ɗin nan. Kuna taɓa shi, idan dai har kuka ga ya nuna muku wannan successfully your wallet is verified. Now you can return to the game to get your prize. Sai kawai ku taɓa shi. Na ƙasan kenan return to game. So already yanzu na shiga daga cikin wayanda aka yi ma verifying. So sai muyi wanne? Sai wannan na Trust Wallet ɗin. Shi ma da kun taɓa shi sai ku jira ya kai ku Trust Wallet. So bayan ya kawo ku, shi ma sai ku taɓa wajen wannan open in Trust Wallet. So sai ku danna continue. So gashi dai na prepare muna jiran shi. So shi ma zai buɗe muku wannan page sai ku danna wajen connect ɗin nan. So sai ku danna wajen connect. So kun ga ya nuna min disconnect. You go to the Trust Wallet quiz final. One step to win the prize. So still dai zan iya cewa kamar optional ne wannan connecting ɗin. So yanda za ku yi verifying ɗin kenan. So network ya ƙi bari ya buɗe. So sannan kamar yadda na nuna muku a OKX, in kuna so ku ga link ɗin, so ko da ace ma miner ɗinku ya ƙi ya buɗe. So da zaran kun shigo cikin OKX ɗinku, nan za ku zo. Nan wajen discover ɗin nan. Da kun shiga discover, so ku tabbata nan sama yana a dApp. Yana a dApp sai ku zo wajen searching. Kuna taɓa kan searching. So duk link ɗin da kuka taɓa shiga za ku gan shi a nan wajen. Kun gan shi ko ga on chain, ga OKX wane ne. Haka za ku riƙa ganin link ɗin. So sai ku taɓa kan on chain ɗin sai ku je ku yi verifying. So da zaran ku sun karɓa, so shi kenan wannan ɗinku yayi, verifying ɗinku yayi sai dai ku jira. So muna sa ran za su yi mana distribution ne ta hanyar OKX. So wannan prize pool ɗin guda 10,000 na coin ɗin nan da za su ba ka ko kuma token ɗin, so kusan kowane wallet ne ina ga za a ba mu. Yauwa, so ubangiji Allah ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Kar a manta dai kamar kullum a danna mana subscribe a YouTube channel namu, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu a wannan channel ɗin da zaran mun ɗora su.